Abaki ne ya na ga kai takumi kuma ba lallai yin takumi ba. Man fetur ta yi tsada, tattalin arziki babu. Kaga abinci ma mutum tun jiya bai samu ya ci abinci ba, yau ma bai ci ba. To akai gwanda na kai ne kuma ban ci abinci ba tun shekaran jiya na fara ma. Ma kamar wasa ne din ko ka ga dikin na kawai da dan karfi ne kawai. Amma ba ka ba ni mai yanzu na kawai na ga inuwa ne ni ma dan zan zo na wuri. Kawai mutum kawai jama'a bar kanku dai wannan ya yi nisa. Malam ka falka mana. Tahowa na daga Burkina Faso tahowa na daga Burkina Faso nake isowa yana hango ku. Nace to wayannan me kuma ya same su anan? Lallai a koshi kai. na koshi ne fa na ga mai A ni kan yana koshi ne sai godiya. Ruwa ma kawai nake sha amma ina dan samun kuzari. So me yake faruwa ne? Naga kun yi tagumi. Man fetur ta yi tsada. Auki a Najeriya ko nan Najeriya ne ko? Ka san na ci daga Burkina Faso nake kuma ina hanyar zuwa Kiribati. To zai iya yiwuwa Najeriya ne. Okay, a har kun manta da kasar naku. Yadda naji kuke a wasu Najeriya ne nan. To man fetur ta yi. Abinci ma ta yi tsada. Allah sarki. To ka duba mun yanayin rayuwa. Amma kuna samu kuna ci. A ina kuwa? ni ma da kake gani na wurin na ti shekaran jiya ba abin da nake La kaifa. Ni tun jiya ai. To ba gwanda na shi yanzu irin wannan dan Allah. Kai. To menene dai zama mafita ne ma menene mafita? ai mafita kawai shine a jawo Buhari kunne ya dawo shine kawai mafita in ba haka ba wani Okay, a ce ma Buhari ya dawo amma ja masa kunne. kawai a ja masa kunne A kai magana anan. Ba Wannan daga zuwan sa fa a ranar fa aka fara samu haka san ba iya turanci ba amma dai kawai gaskiya ne bari dan je abun nan dan je har daura in je sanar da shi Yawwa. abun da ake ciki sai an juma